su mutane ba sa raina abin magana, ba sa raina abin zagi. Idan ka yi wa mutum ba daidai ba, what I expect idan mutum yana son ka, ka biyo ni ta DM kai min magana, wallahi zan saurare ka. Saboda menene? Ai nobody is perfect. Na san ni mai laifi ce kuma ni mai zunubi ce. To ka biyo ni ta DM, ba wai ka je kana zagi na ba. Ni na riga ma ni na gama na basu da magana. Abin gabana nake yi, bana kallon wani. Duk abin da laifin wani yake yi bana kallon shi na wani sani. Laifi tudu ne ka take naka ka hango na wani. Duk zunubin da zan yi bana haɗa Allah da wani. Bana shirka. Ina bin Ubangiji, ina kamsa salawat dina. Wallahi na san shi Gafurur Rahim ne. At any time idan na zauna na yi kuka na roƙe shi ya yafe min zunubai na, zai iya yafe min. Kuma ina da uwa tana nan a raye, kullum tana min addu'a Allah ya raba ni da sharrin masu zagi na. Kullum tana min addu'a Allah ya tsare ni daga sharrin masharranta, dan su masu zagi su ne masharrantan. Ni ba na kallon surutun mutane, ba ma san suna yi ba wallahi. Ni na riga na ɗauki wannan a matsayin kaddara ta ce. Example kamar irin ni da Rahama Sadau. Rahama duk abin da za ta yi sai mutum ya ji yana zaginta. Kila ma ta fi ka kusanci da Ubangiji. Wallahi abu kaɗan za ka yi sai ya zama abun surutu. Abu kaɗan zan yi zai zama abun surutu. To na bar shi a matsayin kaddara ta ce haka. Kuma ba zan kauce wa kaddara ta ba, mai kyau ko mara kyau. Duk yadda Allah ya yi na haka, na gode masa. Su yi surutunsu, su yi zaginsu, in kuma ina ɗaki na ina kwasan ruwan sanyi in mai da kai na gado. Saboda zagin da suke mun, wallahi irin wannan zagin ne ina mutuwa sai dai ka gani muna tsaye da ku a madakata ana hisabi, sai ka ga na wuce wuf na tafi na baka. Saboda nafsi zagin nan sai an ɗibo ladan ka ko kaki Allah sai na ansa. In baka a checkpoint ni na riga na wuce. Don haka zagi baya ƙari. Ka taɓa ji an ce ga wanda zagi ya kashe shi? Wallahi baya kisa. Don haka kar su dina su ta yi. Sannan ku danna ƙararrawa domin jin sabon shirinmu da zarar mun ɗora. Kamar yadda kuka sani, yadda ake ta dai zagin Ummi Shehu a social media wajen sada zumunta. Gaskiya ne abin da Ummi Shehu ta faɗa, domin Ubangiji shi yake yafe laifin kowa. A cikin hadisi ma in kun duba cewa mutum idan yana aikata aikin aljanna sai ya kasance tsakanin shi da tsakanin mutuwan shi illa zira'in zai kama guda, sai kuma ya aikata aiki da irin na 'yan wuta kuma sai ya shige ta. Haka zalika idan yana aiki irin na 'yan wuta kuma sai lokacin mutuwan shi ya zo sai ya aikata aiki irin na 'yan aljanna, to kuma sai ya shige ta. Don haka ba a yanke rahama daga wajen Ubangiji. Ubangiji yana yi wa kowa rahama ga wanda ya so. Da wanda suke sababbin zuwa su danna mana subscribe domin jin sabon shirinmu da zarar mun ɗora.